Al'ummar kasuwar kantin kwari sun yi gangami sun haɗa kai sun taru sun kai ƙarar gwamnan jihar Kano wato Dr Abdullahi Umar ganduje wanda shine gwamna na yanzu. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye kamar yadda kuka sani wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora mun gungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyar wannan gidan TV namu na NTG1 TV barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyon namu. Inda muke jin wani mummunan labari da yake faruwa a kantin kwari. Yayin da wani guri hanya ce wacce babbar hanya ce da jama'a suka dogara da ita wajen shige da fice a cikin wannan kasuwa. Inda mutane suke ɗan karkasa kaya a gefen hanyar suke samun na abinci. Sai dai kuma kwatsam sai gashi an zo an ce za a gine wannan hanya. Gabaki ɗaya su kwashe ina su bar wannan hanya domin za a yi gina shaguna a wannan hanya da ake takama da ita, inda hankalin jama'a ya tashi na wannan shashi. Kowa dai ya sani cewa kasuwar kantin kwari da ke jihar Kano wata babbar kasuwa ce shahararriya wanda ake ji da ita a faɗin nahiyar Afirka baki ɗaya, ba iya Najeriya ba, inda za a ga ƙasashen ƙetare ma suna zuwa domin siyayya a wannan kasuwa. Kuma irin wa'annan abubuwa suke faruwa, inda daga bisani gwamnatin jihar Kano ta shiga ciki ta ce tana buƙatan ta yi tsari a wannan kasuwa, inda take yin sababbin gine-gine take fitar da hanyoyi. Sai dai kuma ko me ya jawo hankalinsu na ganin cewa wannan hanya ita kuma maimakon a bata a matsayin hanyar da za a ringa dukan kirji da ita na kowane irin mota ta zo za ta iya wucewa, sai kuma ake nema a gina shaguna a wannan hanya. To, koya za a kaya? Kafin nan muna roƙonku da idan ba ku yi mana subscribe a wannan tasha tamu ba, muna roƙonku da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa sannan ku yi mana like a wannan bidiyo namu da ma sauran bidiyoyinmu. Har yanzu dai ana nan ana ci gaba da kai ruwa rana a kan shagunan nan da ake so dai a gina, inda jama'an da ke kantin kwarin sun ce sam ba zai yiwu a yi wa'annan gine-gine ba, inda wa'anda alhakin ginin yake wuyansu su kuma suka ce ina ba wanda ya isa, dole sai sun yi wannan gini da suka yi niyayi, ganin cewa wa'annan shaguna da za a gina still dai 'yan kwarin ne za su yi amfani da su, inda izuwa yanzu an haƙa wasu ramuka a wannan guri inda yake nuna cewa tabbas gina shaguna a wannan guri babu ja da baya, dole ne sai an gina su. Za mu ci gaba da yi muku ƙoƙari mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari, inda har sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Izuwa yanzu dai jama'an kwarin sun yi wani gangamin taro wanda suka taru suka yi addu'a akan duk wanda yake da sa hannu akan wannan gini na wannan hanya, Allah ya tarwatsa aniyarsa, Allah ya sa aniyar shi ta koma gurin shi, inda kuma suke cewa jama'a su taimaka wajen sharing ɗin wannan bidiyo nasu, ko za a gani a ji kukansu a sa hannu manya su shiga su hana wannan aika-aika da ake so a yi, duba da ganin cewa gurin nan hanya ne ba inda ya kamata a ce an yi ginin shaguna ba ne. Ga dai bidiyon yadda taron nasu ya wakana. Assalamu alaikum yan uwana al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganin wannan bidiyon da nake yi a nan kasuwar kantin kwari wato layin ta ambu, wanda guri ne ya amsa sunansa inda al'ummar Annabi Muhammadu suke shigewa. To amma an samu wasu munafukai suke neman dole sai sun tashi al'ummar manzon Allah sun gine gurin. Saboda haka gashi nan kowa an kaɗe masa rumfarsa, wato an mai da gurin filin gurin ana buƙatar za a gine hanyar al'ummar Annabi Muhammadu. Saboda haka yan uwa, dan matsayin sayyidul wujudi, dan kaunar ku da Annabi Muhammadu, dan alfarmar wannan watan mai albarka mai girma, duk wanda ya ga wannan bidiyon dan Muhammadu Rasulullah ya kokari ya tura wa yan uwa masoya Annabi Muhammadu su yi addu'a alfarmar wannan watan mai girma, watan shugabanmu fiyayyen halitta Annabi Muhammadu,
a yi addu'a kan wannan musiba da take ta damun al'ummar annabi. Allah ya kauda ita, Allah ya yaye, Allah ya ɗauke wannan musibu da bala'o'a da suke damun al'umma. Allah kai mana abubuwa saboda girman sahibul husni wal jamali Muhammadu Rasulullahi, albarkacin nurul bahjati wal kamali sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah dan uwana, dan Allah yar uwata, dan Allah dan uwana yar uwata, dan Allah masoya annabi Muhammadu, ku taya addu'a kan cewa wannan musibar Allah ya kwantar da ita, duk inda bala'i yake Allah ya yaye. In kaga wannan sako ne a gurinka, amana ce ka tura a masoya manzan Allah, su ma su gani, su ma su yi addu'a Allah ya ɗauke wannan musibar, Allah ya ɗauke wannan bala'in saboda sahibul husn wal jamali annabi Muhammadu. Kuma duk wanda yake da hannu akan wannan abin Allah ya kaskanta shi, ya tozarta shi. A yi addu'a akan haka. Muna neman taimakon ku saboda girman annabi Muhammadu. Allah ya girmama shi saboda ya bi shi, ya yi bambadanci magiya, kuma ya ba shi sirrin komai. To dan girmansa, dan kaunar da kuke masa, ku yi kokari ku tura, ku sharing. Allah subhanahu wataala duk wanda yayi Allah ya biya mai bukatarsa, dan girman manzon Allah, dan girman manzon Allah, dan mutuncin manzon Allah, dan karamcin manzon Allah, dan sahibul husni wal jamali Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda ya kuntata wa al'umma Allah ya kuntata masa. To ga amana nan na baku, in kun gani to ku tura. Ni da dan uwanku masoyinku Zakiru Mansuru. Allah ya isa, annabi Muhammadu ya isa. Ya kamata ku fahimci wannan. Assalamu alaikum. Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.